To, misali wannan batu sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Misali wannan batu da muka kawo muku mu ba abinda za mu iya ce muku game da wannan abun kunya. Sai dai har idanuwanku sun gane muku sannan kuma kunnuwanku sun ji muku. Amma misali da farko dai kar ka sha'afa ka danna mana subscribers kana ka ƙara mana da alamar ƙararrawar sanarwa. Sannan kuma ka yi mana comment a cikin comment section ɗinmu sannan kuma ka manna mana like. Wanda za ka samu dukkanin kayanmu da dukkanin lokutan da ka so. To misali mun gode, biyo mu ka sha labari ka ga abun kunyan nan yanda ya kasance ga wannan yarinya da kuma wannan uwargijiyarta. Cewa ina son ki. Amina, na taɓa cewa zan neme ki na iskanci. Amina, me yasa kika yi min sharri? A'a, sharrin shedan ku na kwaya wanne daga ciki? Har da na kwaya. Me na miki? Me na miki? Baki taɓa mun komai ba. Why ne kika zaba? Wallahi ban san ma na yi ba. I was not in my right senses. Shi yasa ni ce miki ki haƙuri. Ki yafe mu. Sunana da kika bata fa. Wa zai gyara shi? Ki haƙuri. Tambaya nake yi. Ban faɗa ma kowa ba. Kin saka a Instagram? Ban kira sunan ki ba. Wallahi kin saka. Ai ba sai kin kira sunana ba. Allah ba sai kin kira sunana ba, Amina. Na taɓa yi miki wani abu ne da ba daidai ba. Na taɓa cutanki. Ranar da kika zo gidana, Amina, kika ce mini idan kina kwanciya da namiji sai kin tuna ni kafin ki kawo. Me nace miki? Ina ce mai tunawa. Ni na mace ne. Me nace miki? Ya ce mun ni na mace ne bai kamata. Why kika yi min shari? Why kika yi min? Na taɓa cewa ina son ki. Amina, na taɓa cewa zan neme ki na iskanci. Amina, me yasa kika yi min shari? A'a, sharrin shedan ku na kwaya wanne daga ciki? Har da na kwaya. Me na miki? Me na miki? Baki taɓa mun komai ba. Why ne kika zaba? Wallahi ban san ma na yi ba. I was not in my right senses. Shi yasa ni ce miki ki haƙuri. Ki yafe mu. Sunana da kika bata fa. Wa zai gyara shi? Ki haƙuri. Tambaya nake yi. Ban faɗa ma kowa ba. Kin saka a Instagram? Ban kira sunan ki ba. Wallahi kin saka. Ai ba sai kin kira sunana ba. Allah ba sai kin kira sunana ba, Amina. Na taɓa yi miki wani abu ne da ba daidai ba. Na taɓa cutanki. Ranar da kika zo gidana, Amina, kika ce mini idan kina kwanciya da namiji sai kin tuna ni kafin ki kawo. Me nace miki? Ina ce mai tunawa. Ni na mace ne. Me nace miki? Ya ce mun ni na mace ne bai kamata. Why kika yi min shari? Why kika yi min?